Ni marainiya ce. Mahaifiyata ta rasu ta bar ni tun ina da kwana 8 da haihuwa. Mahaifiyata ta bar duniya. Sannan an yi garkuwa da mahaifina kan hanyar shi ta Zamfara zuwa Sokoto. An yi garkuwa da shi, an sa ranar aure na kafin a yi garkuwa da shi, an sayar da komi na wurin karɓar shi. An haɗa kuɗin an fansar shi, an je kaiwa ko da aka je an kashe shi. Daga ƙarshe wanda zan aura ɗin aka samu matsala a wurin auren, to yanzu na samu mijin aure ya kai so 3, to rashin abin auren ya hana a yi auren. Yanzu na samu wani tsayayye an tsayar da magana aure da ni da shi, to ba abin da za a aurar da ni, kuma wadda take riko na ba ta da lafiya. Sunana Khadija Abubakar. Shekarun ki nawa? Shekaruna 29. Daga wani gari, wacce jiha? Daga Gusau hayin Malam Ibrahim. To ga kin zo a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, me ke tafe da kiya? Na zo neman taimako a wannan ofis. Ni marainiya ce. Mahaifiyata ta rasu ta bar ni tun ina da kwana 8 da haihuwa. Mahaifiyata ta bar duniya. Sannan an yi garkuwa da mahaifina kan hanyar shi ta Zamfara zuwa Sokoto. An yi garkuwa da shi, an sa ranar aure na kafin a yi garkuwa da shi, an sayar da komi na wurin karɓar shi. An haɗa kuɗin an fansar shi, an je kaiwa ko da aka je an kashe shi. Daga ƙarshe wanda zan aura ɗin aka samu matsala a wurin auren, to yanzu na samu mijin aure ya kai so 3, to rashin abin auren ya hana a yi auren. Yanzu na samu wani tsayayye an tsayar da magana aure da ni da shi, to ba abin da za a aurar da ni, kuma wadda take riko na ba ta da lafiya, ba ta da abin da za ta min aure. Shi yasa na zo nan wurin da Allah inda za su taimaka min da abin aure. Shin kin taɓa yin aure ko kuma wannan ne karon farko zaki aure? Ban taɓa yi ba. Tun yaushe wannan abu ya sami shi mahaifinki? Shekara 4 da suka wuce yanzu. Tun shekara 4 sun ka wuce kenan kin ka samu mijin aure, amma rashin abun ya hana in an zo yi sai ko? Yanzu ga wanda ke son ya taimake ki, ko kina da asusun ajiya na banki wanda za a yi amfani da shi? Kamar ya asusun account number? Ina da account. To yana akan ki koko? A'a. Za ki ba da shi ya? Ga mai son ya ba da tallafi ne, kasancewar a wannan zamani abubuwa sun kasance da suke, idan mutum yana son ya zo ya ganki ido da ido, ko kuma kila yadda zai yi ya haɗu da kiya, ko kuma ya haɗu da wannan ofishi, waɗanne irin hanyoyi za a bi? To za a iya zuwa wannan ofis ɗin, ko kuma zan ba su number waya na. Kwaɗe ina ofishin yake? Nan Human Right, Karbar Plaza. Ok, nan Gusau ko? Jihar Zamfara wurin yar dole. To za mu sa number waya su yan Human Right din. Kina aminta sa number su? Na aminta. To account number ha? Ko nasu ɗan aka bada ba matsala. To babu matsala, muna godiya. Shi wanda zai aure ki din, kamar dami kin ka bukata na auren? Kayan ɗaki kawai, irin gado da kujeru da kayan dai abin da ake sawa a cikin ɗakin mace in za a aurar da ita. Shi kike bukata ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Hassan Haruna, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, Zamfara State. Ga wata bayan Allah mun ga ta zo wurin ku, tana neman wani tallafi, ya ta tunkare ku? Alhamdulillahi, kamar da kaga wannan boye Allah ta zo ne da ƙuduri na wani taimako da taka bukata mu yi mata, wanda ya danganci matsala aure da aka zuwa neman ta amma rashi ya hana auren. Ganin cewa kungiyar ku ba kungiya bace wadda kila an ka sani wadda take taimakekena musamman na bada wasu kuɗi a wani abu, ya za ku yi da ita? Dama mun gaya mata cewar kamar yadda take tunani
tana tunanin kawai muna da kuɗi da za mu iya tallafa mata ta bangaren aure, shine muka gaya mata cewa dama kungiyar mu kungiya ce mai zaman kanta ta Human Rights Defenders and Advocacy Center. Ba kuɗi gare mu ba wani ka ba mu kuɗi ba wasu kuɗi suka hito mana daga tsorari ba, a'a ba mu da su, bari mu tallafa mata. Amma dai lamarin ta mu ma ya taba mu, muka yi tunanin cewa ta gehen mu a tawa on side abin da ya kamata muka zauna muka duba muka ga cewa ita ma adam ce, duk da yake abin da muka yi bai da alaka da nata, amma dai matsalinta na adam, to me ya kamata mu yi? Sai muka yi tunanin ba mu da kuɗi, ofis ɗin bai da kuɗin da za mu iya tallafa mata ta je akan matsalarta. Amma bari mu yi amfani da wannan kafa ta yada kokenta ga mutane individual, wanda duk Allah ya ga, duk wanda ya ga tausayi ya ji tausanta, to ya taimaka mata don Allah, domin lamarin tana da bukata a rescue in life ɗinta. Ta kawo bayan ta faɗi, ta ce ba taɓa sanin wata haraka ta banza ba, kuma tana roƙon Allah ya kare ta daga hakan. To muka yi duba ya kamata a shiga cikin matsalarta, mu yi kira ga duk general public, kowane irin mutum, ba ta da kallo jinsi ko na ba ko addini ba, a taimaka mata don Allah, don mai halin taimaka mata ya taimaka mata, ya adamci. Sannan kes ɗin mu ma bai da alaka da issue ɗin mu bai da alaka da ita, mun gaya mata cewa mu abin da ya shahi mutane masu kisa-kisai ne muka bi, ba waɗanda aka ci zarafin su. Amma ko kuma inda akwai alakantuwa, ko da at least a ce wata matsala ce wadda yau muna ɗaukar lauyan ba ta kyauta ya je ya bi mata matsalarta ko ina ne ba ta sungul kwabo ba, to za mu iya tsaya mata. Amma muka ci mata to bai shahi hakan ba, amma dai akwai tausayi cikin lamarinta, to shi yasa muka yanke shawarar cewa bari mu yi unhwani da wannan dama magamin isar da sakonta ga al'umma gabaki ɗaya, domin su taimaka su a samu mata mahita. Wanda ya kasan ya taimake ta, ya zai ya ganta da ido ko kuma ya haɗu da kowa domin tabbatar da abin da kuka faɗa cewa gaskiya ne? Alhamdulillahi, kawar daga cikin bayan da kai, mu ma mun mata wannan bayanin cewa mu ma kanmu individual da nan tun nan cikin ofis mun kai ta tunanin cewa mai taro mai nera kowa yana iya bada nashi gudunmuwa, da yanzu haka mun fara, amma dan abin da za mu bata bai ta karya ba. So amma muka ga ce mata tana da account wanda kila ko da sauran mutace tana da account, amma account din tana da matsala. Muka ce to ya kamata yi, muka yanke shawara to shine ta bada bayanin cewa to tana buƙatar don Allah ga don mai buƙatar taimakonta ya biyo ta ofishin mu da ke nan Karbar Plaza, office number 2526, ya biyo ta nan, mu kuma mu neme ta, don mu ma before kahin mu yi haka sai da muka koma muka yi bincike akan bayanin ta zo mana, don ba kone bayani zaka zo mu da shi ba shikenan mu kyale ka haka. Sai da muka koma har su mai anguwar su muka je muka bincika, aka ba mu reality in picture cewa duk bayanin ta faɗa mana gaskiya haka ne. An sha hada ishu dan auren, amma matsaloli suna biyo a baya sakamakon rashi. Mahaifiyanta kawai ta yi bayani an yi kidnapping na shi, uwa ta mutu kaza ga halin take ciki, yanzu ma an waye gari kusan ita ce dauke da kanta, so ga kuma kanne yara. To muna dubo yanzu ne abin ya taba mu a cikin bayanan da ta yi da kuma bayanan da muka samu akan tarihinta. Don Allah ma kiran ma da ya kamata mu yi, dukkan masu hali wanda duk Allah ya kore mawa gurgudu su dan rika yin bincike cikin anguwanninsu, su samu irin don zakulo irin waɗanga mutanen masu irin wagga matsala, su yi abin da ya kamata su yi, don kowa bai san dalilin da zai zama tsira gare shi ba gobe kiyama akan wani abu da ka yi. Za ku ba mu number wayar ku, number account number ɗinku ne, ko kuma za ku faɗi number wayar ku ga mai son ya taimaka ya kira ku? Yanzu da yake farko ne irin wannan matsala ta da ta fara zuwa wurin mu, farko za mu fara ba da number waya wadda at least za a yi contacting din mu ga mai bukatar ya taimake ta, to zai kira number wayar mu kuma mai attaching din shi da ita ta hanyar da za ta zo nan ofishin mu haɗa shi da ita ya taimaka mata, da ko kafin ma mu ƙara zuwa na gaba wanda za cin matsaya ko account number ɗinta mu yi bincike mu ga in yana in bai yiwa ma shi kenan wannan lokacin sai mu bada account ɗin number ɗin mu, amma da yanzu za mu bada number ta mu wadda at least za a neman mu akai. Ba da aka ba da number 070 63 98 3835 ko kuma 081 3196 3457 ko kuma a same ku insha Allah.
ko kuma a same mu a nan ofishinmu da ke number 2526 Karbar Plaza opposite Ed Dole, ina kallon Ed Dole hanyar Gamman House Road, Gusau, Zamfara State. Jimin aiki sai bagza su ba, bagza su ba, bagza su ba. Mai juye gargabar bagza shi ne mai inganci. Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi. Birni kauye in ka duba duk yanzu ana ta yaye shi. Motoci babura keke na ce kowa ma ya gano shi. Baya sa injina hayaki an gane irin nagartar shi. Kuma mayin bayi tsinkewa haka zai zobe da kaurin shi. Wasu motoci bagza su ba, keke na fef bagza su ba, indiyan baburu bagza su ba, inji na ruwa, injin bayi, inji na nika bagza su ba. Shi ne mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa karfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi bagza su ba. Ifkon Global Resource kamfanin da ya kirkiro bagza. Zakin mai gwanin sha'awa ba da karfi ba gun aiki. Ya zo yan taya ba mana shi ta tantance shi lashe man kabta shaidi man bagza wallahi yana da inganci. Mai inji dai na kokonto ka saye shi ka dinga juyanka. Ga 1 lita da 4 lita ka saya daidai da karfinka. 25 ma akwai lita muna da diram duka. Wanke inji, karfin inji, laushin inji, baya hayaki bagza su fa injin oil, bagza su fa injin oil.